guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka kai da Najeriya ka zo ka rike da marar ka bace kwancewa ba. Ga kwararren mutum managarci mai yawan ilimi da mutunci, mai tunani da hangen nesa, mai kuzarin da bai lalace, mai gaskiya da tsoron Allah, lamari na saba ha'inci, mai kare hakuna na mutane, lamari na saba zalunci, mai yawan nasara mai sa'a da ya tashi da kyau na dabi'a, dan dattijawa Mejo mai musu ya duba gamanni, gogagge yana da kwarewa, masani ne a fanni mai asali da kyawun tushe, dan gida na mutane manya, mai sifofi na jagoranci, mai tunani game da karamci, mai kwarjini game da muhibba, magana ɗaya alkawari in yayi ba za ya yi wasa ba, mai hikimomi mai dabaru mikiya, mai hangen nesa, mai gaskiya game da amana, da baya yaudara bai zamba, gadan sai da yi fanna ramin kura sai 'ya'yanta. Mejo Hamza Al-Mustapha Najeriya ka zo ka rike ta, domin kai za ka iya Salisu Ma'azu haka na duba. Mejo Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a Mejo Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. Ilahi ka bani dama ni ma in ci rabo, wake gwanin da babu ya shi kar in take tabo, shi mai rabo yana ga rabo nai ko da babu yabo. Najeriya a yau muna da gwani, shi muka sa Mejo gaba. Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. Ya kan dan halaka ke shaida, a nima nawa akwai kazar kwarai da ke kwanci, ai ba ta fasa kwai, ku bar sataran rabo a wuta sai ya kwana bakwai, idan dan duma yana zagin korai banye musu Mejo Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. muna mu baya canza kama, mai halayya ta gari, ko da zuma akwai sirki ta zarce su gari, dan ko da naka kafi nagarta kyala gudun bugari. Mejo Hamza ka ja mu muje, kai muka sa Mejo gaba. Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. Mai san shiga fagen yaki na san mai kansa gari, ni dai a ra'ayina yayin zaben gwani mafi fasari, zaben da za a bankin nemo gwarzon gida mafi da gari, da sai na ce Mejo Hamza ne ba za a bisa Mejo Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. mai hankalin kware mai daukar kwando ya je ji dorani, mai gaskiya ake ba jagoranci a kyala dan daga kai, ni dai na ganin da zuma ban daukar maɗi cikin tafi, inda akwai Mejo Hamza Al-Mustapha ba za mu kyara Mejo damar Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. a Najeriya muna ra'ayin ka fito ba mu da tamkar ka, dan kayi mun gani kuma mun gamsu babu sa'ada ka, fannin tsaron mu kai ne za ka iya, to duka mun mika Mejo Hamza Al-Mustapha zaki ga duka mai Mejo zamba. Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, to kai ne a gaba. Najeriyar mu za ta yi yau daɗi da ka zo za mu shiga, daula za ta samu a duka gari kowa za ya daga, dan kai ka zamo mai kishi ne kowa zai riga, da sana a bata mu je jagora na Allah ya ji Mejo Hamza Al-Mustapha ka ja mu muje, mu mun yarda da kai idan za a ce a zaɓa gwani, Hayya. to kai ne a gaba. ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka kai da Najeriya ka so ka rike da marar ka ba ta yi kwancewa ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka kai da Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Babu rabon dukkanin hankaka kwanci mana sai dai kallo Mejo Hamza
ka zan fitilar da ake kallo, mai kwarjini na ban mamaki magauta na tsoron kallo. Ga jirgi na fito ga matasa taro in har ka bullo, makirci surgulla da tsubbu shirin ka ba zai lalace ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Ai tashi sama sai tsuntsu takunka sai ta sai bauna, ai aje tsaba sai rumbu shi kuma gauta sai rana. Matsoraci ai ba shi gwanin ko ta ina baya suna. Hamza Al-Mustapha inuwa matasa duk sun amfana, ko a ina in har da irin ka matasa ba za su yi kuka ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Ai wasu sun girman banza domin ba su yi amfani ba, su suka amfana da mutane su ko ba su amfanar ba. Yau ba damar babu kudin sannan ba su taimaki kowa ba. Ai dama ba ta yankewa daga mai hidima ga mutane ba, kai daukakar ka akwai saura domin baka guji mutane ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Ai jama'a su ne jari ba wai tarin kwalaye ba, ba wai sai da rabo na kudade ne aka tara mutane ba. Baiwa mutum girma da mutunci ko baka san mushi komai ba. Mejo baka da girman kai domin baka raina mutane ba, ana samu kuma sai ka raba ba dan kowa ya yaba maka ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Hajiya Hafsa Allah Mustapha gaisuwa da iyo miki mamata, ke ce zaki man first lady insha Allah mamata. Hajiya Hafsa muna gaishe ki farar uwa kiwar mata, roko na iyo a gurin Allah ki karawa makiyarata. Hajiya Hafsa ikon Allah ba za mu bar ki mana wata ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Al-Mustapha Hamza gaishe ka jiniyo da iyo maka ban girma, dan girma a gidan girma Allahu ya karo alfarma. Jiniyo mun gaishe ka mai kyauta haku hada dama, Fatima Allah Mustapha ke ma a tilas in sanya, da ka dai sarautar mata ke ce ba wata ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Idris Galadi ma fiye a tilas ne in sanya ka, Hamza Al-Mustapha na ji da kai dan bashi da tamkar ka. Fiye ka dau gasa a fagen amana ba shakka, kuma ka dau tallan Hamza gida duka kale ka. Idris Galadi ma fiye ka ja mu bi ta gaba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Tilas ne in gaishe ku mutanen Mejo ba wai ba. Alhaji Zakari Hussein ga baiti na yau ma baba, mai hakuri mai tausan al'umma babba jinin babba. Alhaji Sani Usman UBA kai ma a gaishe ka, ka zama to jagora abun abiyo ba a shakka. Sannan cikin ga olo ba kai ma tilas in saka, mai hakuri mai kaunar al'umma tilas in gaishe ka. Barista Muhammad Adamu kai ma na sanyo ka, dan amana ne kai a tafiyar nan babu da tamkar ka. Sai Comrade Musa Ahmad kai ma na gaishe ka, kana tafiyar Mejo ba ka rawa na sanyo ka. Barista Awalle Idris kai ma gaishe ka, namijin majazan zaki sai dai abu bayan ka. Kuna nan cikin tafiyar nan har wa yau na gaishe kuwa, Salisu Ma'azi ne muku tambara ba na wasa ba. Ba mu guje maka har kullum Mejo Hamza domin ka gaida Najeriya ka zo ka rike da marar ka ba ce kwancewa ba. Alhaji Ibrahim Emiya gwangwana sanyo ka, kai ne silar tafiyar nan tawa ba na yin shakka. Rabbana ya ja kwananka Emiya dan albarka, gamji kake saran mahasada baya tada ka. Alhaji Ibrahim Emiya na gaishe ka, da ke